Jama'a barka da zuwa makullin gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan maganin ciwon paralyze. Ina masu shanyewar ɓarin jiki wato paralyze, ga maganin cikin kwana kaɗan. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, haka ne za mu fada da bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu bukata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna bukatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Ina masu shanyewar ɓarin jiki wato paralyze, ga maganin cikin kwana kaɗan. Na farko ganyen cucuwa, na biyu gashin doki, na uku kashin jaki. Bari in ƙara maimaitawa, a samu ganyen cucuwa, na biyu gashin doki, na uku kashin jaki. A haɗa a dake, a ringa shafi kullum in mutum zai kwanta barcin dare, haka rana so 3 a rana. A shafa amma ba a sha tsawon kwana 7 za a yi ana shafawa, to insha Allah za a samu warkar. Jama'a Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida taku ce.